A ci gaba da nuna damuwa dangane da halin da tsarin almajiranci ke ciki a arewacin Najeriya domin lalubo bakin zaren wannan matsalar ta hanyar basu ingantaccen ilimi na addini da na zamani don tsamo rayuwarsu daga taɓarɓarewa a nan gaba tare da samun nagartacciyar rayuwa kamar sauran yara ta kurorinsu. Wata mai fafutukar taimaka marasa galihu kuma jigo a jam'iyyar APC Dr. Fatima Muhammad Gwani ta buƙaci masu ruwa da tsaki da su tashi haikan don ganin an samar da ma'aikatar lura da almajiranci kamar da aka samar da ma'aikatar lura da yankin Niger Delta. Wallahi poverty ne duk yake kawo yara su je waje su yi wannan, in gwamnati ta yi musu tanadi. Wannan yana cikin burin da nake nema Allah ya sa gwamnatin Muhammadu Buhari ya cika. Waɗannan malaman sangaya, malaman allon da suke zaune suna zaune nan, su ya karantar da 'yan boko wanda suke alfahari da su yanzu. Ya kamata su mu hada kai. Akai bil a yi fasin mana. Ministry of Niger Delta bindigogi suke ɗauka suke yaki. Suka ajiye mukamai aka yi musu ministry. Falantane wannan Islamic scholars ba abin wulakanci bane, malaman sangaya sun wuce karfin irin wannan. Mutanen da za su karantar da alkur'ani mai sarki, su rubuta alkur'ani aka a yi a maimaita. Wannan sun wuce a ce almajirai. Sun wuce su ce wai almajirai suna kan titi, sai a hana su yawo a kan titin. Da ni grassroots da su malama mu zo mu yi mitin, mu je mu kai national assembly mu yi pushing, mu ma a yi mana ministry, mu ga iyayenmu ko suna yawon bara. Alƙaluma dai sun nuna cewa akwai yara sama da miliyan 10 da ke gararamba a kan tituna a cikin yanayi mara daɗin gani. Fargabar da ake yi shine matukar ba a inganta tsarin karatu na allo ba, nan da wasu shekaru masu zuwa akwai yiwuwar samun matasa masu zaman kashe wando, wadda hakan ba karamin barazana bace ga tsaron ƙasa baya ga irin ƙalubalen tsaron da ya dabaibaye ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Saminu Sani, labaran Liberty.